shi malami zai fito yayi magana akan shugaba ya kira suna ya nuna ran shi ya ɓaci sai ka ji an kama shi. ɗan kidnapping zai je daji ya kama mutane ya turo bidiyo live ana kallo a duniya ba za a je a kama shi. Yanzu wanda suka yi zanga-zanga Allah ya kara ma 'yan zanga-zanga albarka, Allah ya sa daga ran sun daina zanga-zanga, mu yanzu addu'a ma muke musu. Lokacin zanga-zanga akwai wanda suka daga tutar Rasha, da suka daga wannan tutar, da wanda ya ɗinkin, da wanda suka sa kayan, da wanda ya ɗauki nauyin, kowa sai da aka kama shi. Akwai Abu Salma, shi ma abokinmu ne wanda ya fito ya magana ya ce a daidai wannan lokacin, inda matashi ne kuma kun san duniya ta ɗiba mutum da ɗan kuɗi yana iya faɗan abin da ya ga dama. Ya ce duk malamin da ya hau mimbari ya ce kar a yi zanga-zanga a tunkuɗo shi daga sama. Shi ma kafin ka ce wani abu an je an kama shi. Amma ga wanda suke kama ƴan uwanmu, suke kama talakawa bayan Allah su kai su daji, su turo bidiyo live, abin ma ya daina zamanto wai su ɓoye namba ko wani abu. Karara za su yi bidiyo a TikTok ne, a Facebook ne, a turo. Su ba za a je a kama su. Kuma ina tabbatar muku da akwai trakan da in aka sa a waya a iya bidiyo da muke kallo, wannan bidiyon da ake gani, in aka sa wannan trakan duk inda aka ɗauki wannan bidiyon sai an je an gano wannan wurin. Amma iya wannan ba za a yi shi akan kidnappers, sai akan wanda su za su zo su faɗa abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa da abin da Annabi ya faɗa. Kun ga yake wannan yake nuna mana da cewa wayannan mutanen ba su da alamun gyara. To su Hamana, su Karuna, su Bukutu Nasar, su Kuddaru, su Dakayanus, su Abu Lahab, su Abu Jahal, duk su Fir'auna, duk mun ga iya mulkin da suka yi. Sun tafi, Allah bai kyale su. To kuma Allah bai zai kyale ku. Kuma da mulkin irin wannan mulkin da ake yi a kasan nan ne mai girma Alhaji Bola Ahmad Tinubu gara Fir'auna akan shi. Ku duba kissan Fir'auna ku gani. Fir'auna fa shi yana yaki da addini ne ba wai da talakawan shi. In kaga yana yaki da kai to baka bi ra'ayin shi baka yadda cewa shi Allah bane. Amma wanda suka fito suka zabe shi, suka nuna sun goye bayan mulkin shi, ya kyautata musu, zai su a gina musu gida, ayi wane ne. To mu ba talakawan da suka zabe ka a ranar farko da kawo mulki sai ka ce an cire subsidy. Ai haka aka yi a kasan nan. Kaga ai talakawan baka kyautata musu ba, to ina ga manyan na sam. Isa ra ku ji an ce sanata